alaikum. Ka girmi sana'a. Salamu alaikum. Ka girmi sana'a. Doguwa girme ni. Ashe ma yana nan. Ina nan. Ka girmi sana'a. Doguwa girme ni. Ah, kaga mutumin da ya girmi sana'a. Doguwa girme ni. Kai ne sana'a ta. Oh? Wallahi. Ka girmi sana'a. Doguwa girme ni. Gaskiya ku ne kuke ba mu kuma mu bayar. Ni kuma ba na yi sai dai in cin koshin kwanta a cika mu aljihuna. Gaskiya ne. Ka girmi sana'a. Doguwa girme ni. Dugunariya. Ka girmi sana'a. Dugunariya kin gaba da badalle. Ka girmi sana'a. A'a. Kai ne sana'a. Ni ne wa sana'a fuji. Gaskiya na ga alama. Ni ne cin ba sana'a. Ni ne wa Ka girmi sana'a. Ne wa sana'a yankan kauna. Gaskiya na ga alama. Ka girmi sana'a. Ni ne mata fuji dan ubanta. Ya na gani kam. Gaskiya ka mata fuji. Ka girmi sana'a. Kai ni na ci uban sana'a. Gaskiya kai ka ci ubanta kam. Ka girmi sana'a. Ni ne nan ban da aikin yi hede a banin cin koshin kwanciya ta. Gaskiya kuma kai ne sana'a ta. Yarinya. To shikenan. Ke ki bada lezun gare ki dawo. Allah. Na gode fa. Sai an jima. Wannan ai arziki na. In gaishe. Ka girmi sana'a. Ka girmi sana'a. Ka girmi sana'a. Dole. Kin ga Allah ga Allah sarki. Da masiyar abun wanda ya dogara da abun wani. Gaskiya ga ranar. Shi gashi ya mutu ya bar yaran sun karbe dukiyansa. Yanzu haka na ka rasa inda za ka yi. To da ranar sana'a gaskiya. To kuma tunda kika ganin nan ne ai ta mai bango. Kai baka da shi me baka ba shi da shi. Ranan da kai da barawo duk sharar wallahi tallahi da ina da ƙarfi zan iya tara ƙar. Da Allah a taimaka ko kalan kasuwa ne a riƙa yi. Gara ka tashi ko kura ma kake ja wallahi zaka samu dan abin da zaka batar. Ka san wannan ma sana'a. Ka girmi sana'a. Dan ilimin dan hayatin a cikin ku wata ta tallafa mu. Dan me? Ban ki ko wannan din ba amma ni kan gaskiya ba zan yi ba. Dan me za mu tallafa mu? Aikin. Yanzu ya zama abin tausayi ya zama Allah sai Allah ya taimake ka. Allah a rika taimaka in an samu a rika taimaka.